Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna tare da mai kuma a SSG na jihar Bauchi. Da muna maka barka da wannan. Ina godiya. Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Kafin mu shiga kai da ya gade a jiya kake cika shekara 65 a duniya. Ko za mu iya To alhamdulillahi rana ne wanda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin ikonsa ya sa muka zo duniya. So ba wani abu ne irin kawai tradition ne ranar ya zo a ɗan tuna ɗan sai a zauna da iyali a yi addu'a a yi sadaka a yi kuma gode wa Allah. Allah ya kara ma rayuwa albarka. Amin ya hayya kai. So muna da tambayoyi ne a takaice. Za mu so mu ji da nasabarka a takaice. Alhamdulillahi ni an haife ni a Bauchi ne ran 25 ga watan Oktoba, shi yasa jiya ya kasance birthday ina 1960. Allah da ikon shi na yi primary school ina ne a Gwamnatin primary school. Daga nan na je Government Secondary School Darazo, na gama 1977 na je Bakas Bauchi College of Arts and Science. Da na gama na je karanta fanni na shari'a a Jami'ar Usman Dan Fodiyo a Sokoto. Da na gama na je Law School a Lagos 1983, ina gamawa na koma Sokoto na yi bautan ƙasa na kuma soma aiki na koyarwa. Na koyar a faculty na Law na shekara 6 daga 1985 zuwa 91. Na bari na zo Bauchi ɗan zauna kaɗan, daga nan na je Lagos na soma aiki under late wazirin Katsina Alhaji Hamza Zayad a kwamitin da Babangida ya sa na gyara tattalin arzikin ƙasa da kuma sai da hannun jarikan kwanonin gwamnati wanda suka mutu. Ana kiran shi da turanci Technical Committee on Privatization and Commercialization, in short ana ce TCPC, wanda daga baya ya zama BPE wato Bureau of Public Enterprises. Muka dawo Abuja muka zo muka zauna. Allah da ikon shi ne aiki har na kai matsayin director, kafin nan na bar aiki a 2015. 2019 mai girma gwamna da ya ci zaɓe ya nemi in je masa aiki, Allah bai sa na je ba, sai 2020 na je Bauchi na yi Director General na Bureau na Privatization and Economic Reform. Wannan agency tun daga farko a tsohon gwamna Ahmed Ma'azu ne ya sa a ƙarƙashin wazirin Bauchi na yanzu shine chairman. Suka kira ni na je, ni na yi dokan law ɗin da House of Assembly suka yi passing a 2006. To Allah bai sa dai an yi son aikin ba sai zuwan ƙaura. Mun yi aiki amma har yanzu dai Allah bai sa an sai da wasu kamfanonin ba, da yake komai sai Allah ya kawo lokacinsa kafin a yi shi. Ana cikin haka ne 2021 ya bani sakataren gwamnati, matsayin da na rike har 13 ga watan Disamba 2024 na yi murabus. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, ni ɗan gidan uban domin Bauchi ne. Mahaifina Alhaji Muhammadu Kasimu ma'aikacin asibiti ne. Mahaifiyata Hajiya Aisha Jibrin ita ma ma'aikacin asibiti ne. Sun yi aiki a asibiti a Bauchi, ya yi aiki a Alƙaleri, ya yi a Darazo, ya yi wasu ƙannanmu duka a wajen aka haife su, har da Yalo. Daga nan ya je yana aikin a pharmacy na sojoji a Zaria da Kaduna da Lagos, bayan da bai je ba. Allah sa ya bar aiki na nan har yanzu cikin ikon Allah yana raye, iyayena duka suna raye. Baban shi, mahaifin shi shine Ubandoma Ibrahim, wanda Allah ya masa rasuwa lokacin muna firamare mu kuma. Shi kuma mahaifinsa Ubandoma Datti. Daga nan sai Ubandoma Abubakar Sambo, wanda kamar yadda na faɗa shi ɗa ne wa sarkin Bauchi Usman. So gidan da na fito kenan, alhamdulillah. Mun fahimci wannan jawabi daga Allah Ibrahim kwarai da gaske. Amin ya hayu ya kayu. Alhamdulillahi, to gaskiya ba zan ce ga lokaci guda ba, akwai lokuta da yawa, tun da ka san rayuwa abubuwa sukan faru da yawa. Lokacin da muka gama makaranta an ba mu aiki mu yi aikin magistrate a Bauchi. Allah da ikonsa ne ban so ba, na je na koyarwa.
to gaskiya a lokacin da nake koyarwa na ji daɗin koyarwa don saboda a rayuwa ba abin da zai iya fi daɗi kamar ka gama aiki ka je ka samu ɗalibai ka koyar musu ka je ka zauna ka ji daɗin cewa kana ba da ilimi wa al'umma. Na ji daɗin wannan gaskiya, abin da ya sa na bari kawai sai a nuna irin na rayuwa. Na yi aure, na samu 'ya'ya mata guda 2, kuɗin da muke samu lokacin bai kama kara karya ba, sai na bar aiki na je ɗin neman abin da bature suke cewa greener pastures. Abin da ya sa na bari kenan. To gaskiya koyarwa abu ne mai amfani duniya da lahira. Da na zo yana aiki a BPE, alhamdulillah mu muka yi reform na gidan telecommunication nitel, mu muka sai da shi, muka yi ambandalin wajen, aka samu kamfanoni da yawa. Gaskiya na ji daɗin wannan yanzu, don da in za ka yi waya sai ka je kamar a Bauchi sai ka je wajen roundabout ɗin Jos ka shiga layi kafin ka samu ka yi waya zuwa wani gari, amma yanzu daga bayan gidanka ma za ka kira Ingila in kana da service. To alhamdulillah wannan abu ne wanda na ji daɗi da Allah ya sa ina cikin waɗanda aka yi. Sai kuma pension reform da aka yi na ƙasa gaba ɗaya, ni ne muka zauna, ni ne part of the secretariat ne da muka yi reform ɗin. Har lokacin za ka buɗe pencom, muka je wajen muka zauna muka soma establishing ɗin pencom ɗin, daga baya kenan na koma BPE. To alhamdulillah duk waɗannan abubuwa ne wanda suka taimaki al'umma. Yanzu haka su gwamnatin tarayya ta gama biyan basukan da ake binta duka na pension, alhamdulillah. Kuma zuwa na Bauchi na sa kaina a cikin kwamiti na pension ɗin har an yi, amma dai bai samu yawaituwa a kan lokaci ba sai daga baya, amma dai yanzu akwai contributory pension scheme a Bauchi, alhamdulillah, shi ma na participating a ciki. Da na zo ina aikin sakataren gwamnati, akwai dokoki da yawa da yake ne lawa ne wanda na yi, lokaci ba zai bar mu dawon kawo ba, amma kamar oil and gas na alƙaleri, lokacin da na zo shi consultant din wasu catalyst suna ta ja in ja, ni na kama shi, na kira shi muka je har polytechnic, ni na kama musu waje na ce su soma a nan temporary. Waje na faɗa wa gwamnati alhamdulillah ka yi abin nan daidai. Akwai wani agency da ake kira Bauchi Infrastructure Management and Development Agency, ni ne dokan a falon nan na zauna na yi, na kai wa mai girma yadda ya ce aka ba da speaker aka yi passing ɗin shi. So akwai abubuwa da yawa wanda ba zan ce ga abu ɗaya wanda na yi da fi min daɗi ba, amma duka abubuwa ne wanda su taimaki al'umma, alhamdulillah. Allah ya sa kuma su taimaki al'umma ɗin. To alhamdulillah da muka tashi muna tashi a Bauchi, mun yi yaranta kamar yadda kowace yara suke yi, amma dai abu ɗaya da bai bari ba shine zuwa makaranta da na alkur'ani da na zamani, yawwa, da kuma bin abubuwan da iyaye suka ce mu yi, sai kuma ayyuka na neman tsayawa da kanka. Lokacin da muke yara, duk lokacin da muka yi hutu, duk wanda muka tashi mukan je jeji ne mu je mu yi ciyawa mu zo mu sayar. Abubuwan da in ana dan wani aiki na kodago mukan je mu yi, ana dai kokari mu dan samu wani abin hannun mu, yawa. To irin wannan abun gaskiya ya kamata matasa su yi la'akari akai, su dinga yi. Zamani yanzu ya canja, dole ne gwamnati ta sa hannu wa matasa a taimaka, kuma Allah da muna da kudurori da yawa kamar yadda ka sani nan gaba, in Allah da wani za mu taimaka wa matasa da irin wannan at the local government level ne da kuma at the state level, insha Allah. Amin ya Allah. Ya kake ganin za a karfafa haɗin kai? To ka san yadda society ya kasance, dole ne tun lokacin da mutane suka zauna aka zama a society, aka samu wani doka wanda ba rubuta shi ake ba, a turanci ana kiransa social contract tsakanin shugabanni da wanda ake shugabanci. Halarcin shugabanni dama shine a tabbatar an ba da mutane tsaro da abinci da kiwon lafiya da kuma ilimi da kuma sauran wasu abubuwa. To dole ne ko da yaushe kudurorin gwamnati ya kasance irin wannan abubuwan da ake yi, insha Allah. Alhamdulillah na faɗi wasu abubuwa da yawa lokacin da nake sakatare, za faɗi abubuwan da ne kaɗan daga ciki, lokaci ba zan faɗa duka ba. Amma alhamdulillah lokacin da mai girma gwamna ya nemi zuwa neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar suna PDP,
dole ne na gwamna ya ajiye wannan neman takarar na gwamnan ya je neman na shugaban kasa. Aka zauna aka yi mitin aka bani daman in tsaya takara na gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Allah da ikonsa na samu na kuma rike. Abinda na yi shine da yake kuma ba wani abu bane, dama haka amana yake, da shi mai girma ya je Allah ya jarabe shi bai samu tiket ɗin shugaban ƙasa na PDP bai dawo. Ba wanda ya ji, ba wanda ya sani, ba komai. Haka na rubuta wasiƙa, da yake ne lauya ne, na san dokan da ya sa da aka iya janyewa, na rubuta ni ce na janye. Aka zo aka sake yin firamare, aka bashi tiket ɗin ya kuma samu ya ci. Muka kuma je muka yi rawan gani a Bauchi local government. Tarihi ya gwada ba gwamna a zamani na biyu da ya ci Bauchi local government. Amma Allah da ikonsa mun je mun yi shiga mun fita, ba inda ba mu shiga ba a Bauchi local government, sanda Allah ya bamu nasara mai girma gwamna ya ci. So waɗannan abubuwan alhamdulillah abubuwa ne da na yi wanda kuma insha Allahu abubuwa ne wanda ya kamata mutane su yi la'akari a kai, don abubuwa ne na amana da halarci. Ranka shi muna godiya, Allah ubangiji ya kara da Najeriya. Amin summa amin ya rabbal alamin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.